Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda dai kuke gani, kafin na ce komai, sunana Fatima Zara. Zan yi bayani ne kamar yadda za ku gani a takaice yadda ake yin shawarma, kamar yadda su yan gayu suke zuwa suke siya. Kuna da yawa a gida, maimakon ku je ku siya, kamata ku ringa haɗawa da kanku a gida. To za mu shiga yadda abin yake. Gashi wannan biredi na ne na shawarma bread, wannan da kaina na yi shi a gidana. To kuma zan ban yi bayanin yadda na yi shi ba, amma kuma duk mai buƙatar ƙarin bayani za ta iya nema na, sai ne mata ƙarin bayanin yadda ake yin sa. Sai kuma ina da buƙatar kabeji, za ku ga kamar yadda na yayyanka shi haka. Sannan kuma ina da buƙatar cucumber, shi ma za ku ga na grating ɗin shi da grater. Sai kuma ina da buƙatar ɗan gishiri da kayan ƙanshi, sai kuma magi. Sannan ina da buƙatar tumaturi na leda, sai kuma ba ma na, za ku ga na juye shi cikin roba, ba ma ne. Amma za ki iya amfani da duk abin da kike so, kamar su mayonnaise, kina da buƙatar cream salad, duk za ki iya haɗawa tare da ba ma ɗin. Sannan kuma wannan nama ne na yayyanka shi haka, kamar yadda za ku gani na yayyanka shi sirare-sirare dogaye. Wannan naman rago ne, amma za ki iya yi da naman kaza idan kina da buƙata. Sai kuma wannan albasa ta ce, wacce zan sila nama na da ita, zan ɗan sa ɗan gishiri da magi kaɗan a ciki da mai domin yin amfani. Yanzu za mu tafi yadda za ki je ki haɗa naman ki, sannan ki zo ki haɗa shi wannan kayan haɗin, sannan ki nannaɗe ki yi shawarmar ki. Ku biyo ni. Kamar yadda kuka gani, wannan mai na ne na zuba a wuta. Yanzu zan saka naman kai tsaye da zan sulala shi. Zan zuba kayan ƙanshi da gishiri. Zan ta jujjuya shi. Ba wani mai da yawa ake sakawa ba, ɗan kaɗan ne. Zan sulala namana. Zan ta jujjuya ta ci ya sulalu. Kamar yadda za ku gani, na gama sulala namana, kun gani ya sulalu. To zan tafi in je in haɗa kayan haɗina. Yawwa, zan ɗauki bama na, zan ɗan tsiyayi ruwansa kaɗan haka, saboda ina da buƙatar shi. Sannan zan yi amfani da tumaturina, zan ɗan zuba kaɗan a ciki. Sannan zan haɗa shi. Kowa zai ga yadda bama na ya haɗa jikinsa da tumaturina da na zuba. Ina da buƙatar na samu ɗan gishiri kaɗan na ɗan zuba a ciki, ba wai da yawa ba. Sannan ina da buƙatar in saka magi shi ma ɗan kaɗan, shi ma in haɗa, in kuma juyawa har ya haɗe jikinsa. To yanzu na gama haɗin bama na, saura mu zo mu ɗauko biredi mu shafa. Yawwa, wannan shi ne cikin biredi na, don haka zan ɗauki bama na da na haɗa, zan shafa a jikin biredi na sosai yadda zai ji. Kamar yadda kuka ga ina shafawa sosai. Kowa dai yana ganin yadda nake shafawa sosai. To idan yanzu na gama shafa bota na, sorry ba bota ba, wannan bama na a jikin gurasa na. To yanzu zan ɗebo kabeji na, zan saka kabeji na a can ƙarshen biredi na da nai. Yanda kike so haka za ki saka biredin ki, kabejin ki a jiki, yanda kike da buƙata. Ya danganta da yanda ke kike so za ki saka. In kina so ya ji sosai, sai ki sa ya ji sosai haka, kamar yadda kuka ga ina sakawa. Ni ina da buƙatar ya ji. Sannan za ki ɗebo kokonba ɗinki, shi ma za ki sa kamar yadda kike da buƙata, ya adadin da kike so kenan. Bayan kin gama jera kokonban ki, za ki yi
ɗebo naman ki, zaki zuba naman ki kamar yanda shi ma kike da bukata, ta yanda kike so ki ci daɗi sosai, to haka zaki yi. Ki saka naman ki akan cucumber. To yanzu abinda ya rage mana shi ne muyi rolin na wannan ita shawarma, kuma kowa dai yana kallo. Idan kina wannan zaki zo yanzu zaki rolin ɗin shawarmar ki, kamar yadda za ku ga ina yi, zaki matse ta ki dinga ɗan rola ta a hankali saboda kayan cikin kada su zubo. Zaki dinga yin rolin ɗinta a hankali zaki dinga rolin ɗinta a hankali. Kowa dai ya ga yanda aka yi rolin ɗinta, yawwa! So kin ga yanda shawarmar ki ta yi. Yanzu za mu ɗauki abin gashi za mu gasa ta. To wannan shi ne kwasko na da zan gasa ta, to don haka zan ɗauke ta zan saka ta a cikin wannan kwasko nawa. Ba sai kin takura kanki ba, idan ba ki da oven ɗin da za ki yi gashi, za ki sa ta kamar yanda na sa ta cikin wannan kwaskon. Za mu nuna miki yanda za ki yi gashi a sauƙaƙe ba tare da oven ba. Ga shi nan na gama nannaɗe shawarma ta, yanzu abinda ya rage min gashi. To yanzu gashi, daman na faɗa miki zan gaya miki yanda za ki yi ba tare da oven ba, in ba ki da oven. Za ki sa kamar a haka a kwasko, sannan za ki ɗora a kan gas ɗinki, ki ɗan rage wutar kaɗan, kawai ana ɗan son ɗan zafi ne da ɗan tururi haka ya same shi. Sai idan kuma ba ki da gas ma, za ki iya ɗorawa a kan gawayi. Idan kika ɗora a kan gawayi shi ma haka za ki dinga kula dai. Idan ɗan ɓarin haka ya yi, za ki juya, bari mu gani. To ‘yan uwana, kamar yanda kuke gani dai, shawarma ta gasu kuma ta isa ci. Shawarma a gida, hankalinki kwance. Ka dai kuma tani ce Zara, Fatima Zara, kamar yanda kuka sani. Ga mai neman ƙarin bayani, sai ya tuntuɓe ni a kan number ta, ko ya min magana ta WhatsApp a number ta 090-63-76-85-57. A ci daɗi lafiya.